da jajantawa da ta'aziyya ga ƴan uwanmu mazauna jihar Sokoto na abubuwa marasa dadi da suke faruwa na kashe-kashe na ba gaira ba dalili kisa na ta'addanci kisa na kin Allah da kin ma'aiki da ke kashewar zuciya ta kai saboda bakin hali da keta an wuce matakin a kama mutun dan a karbi kudin fansa ta kai sai dai a tare mota cike da mutane ciki da mata masu ciki da mata masu goyo a cinna musu wuta kuma a tsaya har awa biyu a jira sai sun kone saboda tsabar keta da bakin hali fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wadannan abubuwa da suke faruwa a wannan kasa ta mu mai albarka kasar da ba mu da wata in ba ita ba kasar da Allah shaida ne in ka cire addinin mu babu abin da muke kauna sama da ita ita Allah ya kaddara mana mu rayu a cikin ta ita ce mahaifar mu ita ce kololuwar inda Allah madaukakin sarki ya so ya ga mu abubuwa ne shiryayyu ga dukkan mai tunani da bibiyar al'amuran yau da kullum fitintunin arewacin Najeriya ba fitintunu bane waɗanda aka shirya su a yau fitintunu ne wanda an shirya su shekaru ɗaruruwa a baya kuma ane mana dauki daidai kamar yadda muke gani an gama da Maiduguri an dawo kuma yammacin arewacin Najeriya turawan yamma ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba sun sha faɗa cewa Najeriya za ta wargaje lokaci kaza kuma har a yanzu maganar nan da nake gaya muku akwai shiri da target da suke da shi na cewa shekarar 2030 Najeriya za ta kare to wannan duk shine abubuwan da muke gani manyan mu sun san wannan amma ba mu san menene uzurin su na ba za su iya fitowa su gaya mana ba ba wannan bane ya fita kaici rashin yin abin da kuma ya dace idan makiyinka ya shirya maka tarko iri kaza to ya kamata kai kuma ka san yadda zaka yi ka ketare kuma yadda baya bacci wajen ya dana maka tarko na ka fada rami na keta to bai kamata kai kuma kai bacci ba wajen kaga ka ketare yan siyasan mu ajiya da yau suna yi mana abubuwa na rainin hankali idan nace yan siyasa ba ina nufin dukan su ba amma mafi yawan su irin waɗannan rigingimu da suke faruwa a wannan ƙasa ta mu mai albarka da yawan yan siyasa da hannuwan su saboda su abin da yafi damun su bukatun kansu ba bukatun al'umma ba da yawan yan siyasa mu suna maida mu wawaye su dauka cewa wannan abubuwa da suke faruwa magana ce ta jam'iyya ko magana ce ta party wanda ga dukkanin mai hankali da tunani ya san magana tafi gaban haka to amma saboda sun san muna da gajeren tunani sai suke mana irin walan wannan walan keluwa kuma muke yadda kamar yadda na faɗa zan nanata jam'iyya mai mulki a baya ta yi campaign da insecurity ta ci zabe kuma jam'iyyar da take neman mulki a yanzu babu wani dalilin da zai hana ta ta yi campaign da insecurity don ta ci zabe to ya kamata mu talakawa mu gane maganar insecurity rashin tsaro da zaman lafiya a Najeriya ba maganar APC ko PDP ba ce abinda kullum muke faɗa muke nanatawa mutanen da suke APC su ne jiya a PDP kuma gobe ma da za a sake kada ku gensa siyasa a canja wata jam'iyya za su sake komawa abu ɗaya ne haka ya kamata talaka ya gane wannan yana daga cikin abin da zai nuna mana hakan a fili a bayyane duk lokacin da matsala ta rashin tsaro ta taso duk lokacin da dan ta'adda zai kashe mu baya magana dan jam'iyya kaza dan jam'iyya kaza shi kawai ajandar da aka bashi lalata arewacin Najeriya kashe kabilar Hausa Fulani ko hada su fada ijunan su su kashe kansu ololuwar target din kuma da ake so a rikita abin ya zama fada na addini don fadan addini ya fi komai muni kuma
yanzu wane ne mai tunanin da zai yi tunanin cewa za a zo lokacin da Bahaushe yake kashe Bafulatani ko Bafulatani yake kashe Bahaushe a Najeriya? Da Bahaushe da Bafulatani hanta ce da jini ba a raba su, duk da asalin su kabilu ne masu cin gashin kansu, amma auratayya da zamantakewa ta sa sun zama daya. In za a kira su ma ta ake Hausa Fulani. To amma yau abin da zai baka mamaki, akwai yankunan da Bafulatani baya shiga, akwai yankunan da Bahaushe baya shiga. Har yanzu wannan bai ishi makiyanmu ba, basu ga mun kai inda suke so mu kai ba. Bayan abin da na san kun sani, kuna gani na irin yadda suke shiga dazuzzukan nan bayan sun koro mutane, sun raba mutane da hankalin su, suna zuwa suna tara Fulanin nan suna mai da su Kiristoci. Kowa ya sani ajanda ce da daddiyar ajanda. Yaya za a yi a samu kaso mai yawa na Kiristoci a cikin Kanuri? Ya za a yi a samu kaso mai yawa na Kiristoci a cikin Fulani don su zama su ne waɗanda za a yi amfani da su a Rusa arewacin Najeriya? Kuma wannan ajandar ita ce ake tafiya a kanta. To yanzu abin ya fara karkatowa, ana so a maida maganar addini, dariƙar Tijjaniya da kuma sauran mutanen gari, ko ka ce ƴan Izala ko Ahlus Sunna. Kamar yadda aka ce ɗan ta'addan a can ya yi bikin Maulidi, ya yi kaza, ya yi kaza. Abinda nake so ya ƴan uwa mu fahimta, wannan abu ne shiryayye. Mu daina tunanin cewa waɗannan abubuwan suna faruwa ne katsahan da ka, wallahi ba da ka suke faruwa ba. Shiryayyun abubuwa ne, tsararrun abubuwa ne, kuma Turawan yamma suke shirya su, sai dai akwai manya-manyan agent ɗinsu a cikin Najeriya. To abin da yake ba mu takaici, yake ba mu haushi, wanda wata magana da ni kullun ina kwana da bakin cikinta da takaicinta, shine abin da naji kwanaki federal government ta sanar cewa ba za ta tona asirin masu daukan nauyin ƴan ta'adda ba. A tunanina na yaro karami mai kananan shekaru, mai karancin hangen nesa, wanda ni ban yi mulkin Najeriya ba, amma ni sai nake ganin kamar wannan ba daidai bane ba. Waɗanda suke daukan nauyin ƴan ta'addan nan, ko su waye su? Mun musu kiyasi mai yawa, mu ce sun kai miliyan 50, wanda na tabbatar da ba su kai haka ba. Sauran mutanen da su kuma ake ɗanɗanawa kudar, ake kashewa, ake ƙonawa, ake cin zarafinsu, su kuma aƙalla ka ce sun kai miliyan 150. Ya za a yi Najeriya ko gwamnatin tarayya ta yadda da farin cikin mutum miliyan 50 don tabakanta wa mutum miliyan 150? Ni ina ganin wannan kamar bai daidai ba a tunani irin nawa. Kuma koda a ce ba za a fito a tallata mutanen nan a jarida, kai mu abin da muke so koda a ba su sa'a su gudu, amma a gaya mana su don mu ta kama sunansu alƙunutu, muna Allah ya tsine musu. Ko wannan kadai aka yi mana, mu yayi mana. To amma dai la'alla abin da masu hikima suke cewa wai abin da babba ya hango ba dole ne yaro ya hango shi ba. To abin da yake da hadari ya ƴan uwa a gaba shine mu sani, waɗannan makiyan da kuke gani wallahi suna nan suna kallon duk kai kawanmu, duk abin da ake a Najeriya a idan su ake yi, kuma har yanzu burinsu bai cika ba. Domin har yanzu manyan biranen Najeriya har yanzu ba su kama da wutar da suke so su kama ba. Ko fitinar da ta faru a Maiduguri, Allah sai ya tura ta dajijjika, ya tura ta ƙauyuka, iya cikin garin Borno sai ya zauna lafiya, ko aka samu sauki, ta yadda in an koro na ƙauye ko na daji zai zo ina? Cikin gari. To haka hatta fitintunin da suke faruwa a jihar Katsina, a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, za ku tarar galibi a ƙauyuka dajijjika suke. Za ku ga mutane in ƙauye ya yi zafi sai a dawo mai birni. To har yanzu duk da fa mutanen ƙauyen nan da aka koro mana su ne fa manomanmu, in ba su zauna a ƙauyen sun yi noma ba fa ba mu da abinci. A birni babu gona sai gidajen zama. To amma duk da haka da hasashen zamu yi yunwa a gaba, tunda an talauta na ƙauyen, an kunna wa gonakin wuta, an fatattako manoman, wallahi har yanzu makiya burinsu bai cika ba. So suke su ga cikin garin Kano ya kama da wuta, garin Sokoto ya kama da wuta, garin Katsina ya kama da wuta. To a nan ne akwai large population na mutane, daman so suke su rage yawan mu, su haɗa mana babbalin bala'in da za mu rinƙa kashe kanmu in ya so su su koma ƙauyukan da dazuzzukan da arzikinmu yake binne su yi ta haƙa. To amma matuƙar muna cikin birni, muna iya hararo mu hango me ke faruwa a ƙauye. Jami'an tsaro suna tare iya abin da suke iya tarewa a bayan gari.
to har yanzu burin su ba zai cika ba. Amma fatan su idan gari ya ci ga kama da wuta, to jami'an tsaro gaba ɗaya wanda suke kauyuka da iyakokin gari su dawo kashe wuta cikin gari. To in sun yi haka, burin maki ya tabbata, manyan jiragen su daga kasashen su za su rinka sauka a dazuzzukan mu. Daman sun san inda gole yake a binne, inda diamond yake a binne, inda kuza take a binne, inda kaza yake a binne. Jira suke kawai a share musu wajen su fara zuwa su dauka. Zama lafiya ya zaba ya fi zama dan sarki. Har yanzu ba ina zargin dukkan wanda ya fito yace ai zanga zanga da cewa haka yake ba, amma akwai da yawa daga cikin mu wanda suke shirin su taka sawun barawo ba sani ba. Kururuwar ai zanga zanga a rikita birane ba alheri bace a gare mu, ba alheri bace a gare mu, a hirdin mu. Mafi yawancin NGOs, non-governmental organizations, kungiyoyin sa kai, wallahi na turawa ne, wallahi na turawa ne, turawa ke ba su kuɗi, turawa ke sa su komai. Ka je yanzu Maiduguri a gaya maka me NGOs suke a Maiduguri. Ta hanyar NGOs din nan babu abin da ba a shiga mana da shi na sharri. To kada mu yadda samarin mu matasan mu a rude su da cewa kaza da kaza da kaza. Gwamnatin tarayya ko shakka babu, akwai tuhumce tuhumce da yawa game da ita na sakaci, wanda Allah ne kadai zai kubutar da ita, Allah ne kadai zai kubutar da ita. Idan tana yi tsakaninta da Allah, Allah ya sani. Ba ta yi tsakaninta da Allah, Allah ya sani. Amma dai mai girma shugaban kasa ka sani, talakan Najeriya yayi maka halacci, talakan Najeriya yayi maka amana, talakan Najeriya ya kai kai masa komai dan ya zauna lafiya. Mun baka da amanar Allah akan wannan abu, mun baka da amanar Allah akan wannan abu. Talakawa sun kusa su ɗebe tsammani akan cewa akwai wani wanda zai zame musu maceci a Najeriya. Sun kusa su ɗebe tsammani akan haka. Ni babban abin da nake kuka da shi, domin harkar tsaro duk yadda ka kai baka isa ka shiga wasu abubuwan ba naka bane. Ko su masana tsaro za su gaya maka kowa da iyakarsa, kowa da hurumansa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa da iyakarsa. Kuma za ka yi musu uzuri. Wani abin da ni in naji zan iya faɗa saboda ni ba nauyin kowa a kaina, amma su ba komai za su iya faɗa ba, domin wani abin a faɗe shi ba ta aikin ne. To amma wallahi ni abin da na sani, akwai da yawa cikin jami'an tsaro wanda suke da kishin da yafi namu, akwai da yawa waɗanda suke a cikin gwamnati wanda kishin su yafi namu, kuma suna iya abin da suke iyawa, amma abin ne yafi ƙarfin su. Ba za mu ce in haka ne su fita mana, makiyan mu daman so suke mutanen kirkin yan burbushin cikin su fitan a ban musu wajen, ba za mu ce haka ba. Amma dai abin da muke cewa ku yi abin da kuke iyawa, kuma Allah ya taimake ku. Zage-zage da la'ance-la'ance a irin wannan lokaci, magana ta gaskiya ba shine mafita ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya ko kanmu gaya wa kanmu gaskiya. Inda a ce tamore ce a zuciyarmu, sai mu ce ai shi ma mai girma shugaban kasa mai ci a yanzu yayi wa gwamnatocin baya zanga-zanga, ko ba haka ba? To amma tun a wancan lokacin muna faɗa zanga-zanga ba daidai ba ce, za ta lalata ƙasarmu. Da haka mai girma shugaban ƙasa, a yau ma muna faɗa muna nanatawa da Allah ya baka, ba dan wani abu ba sai dan kishin ƙasarmu. Zanga-zangan nan kaga da kai a baya, wacce ka jagoranci wasu aka yi ga gwamnatocin da suka wuce, ba alheri ba ce. Ita ce hujjar da wasu za su fake da ita a yau kai ma su yi maka zanga-zanga. Wanda kuma a ƙarshe in ƙasar ta kama da wuta, wallahi summa tallahi, shugaban ƙasa ba matsalarsa ba ce ba. Duk wani babba da kake ji a ƙasar nan yana da bizarsa buge a fasfot ɗinsa. Da yawansu ba suna da private jet su kwashe 'yan uwansu da iyalansu su bar ƙasar ya fi komai sauƙi. Amma mu ɗin nan da kuke gani, in kai gudu gudun ka ƙololuwa ka kai alfindiki daga nan, wallahi ka kai ka ƙure, ka ƙure ka kai alfindiki, ka ƙure ka kai makafin dala, daga can za a tare ka. To kaga ko in muna da hankali ƙasar nan ta muce, ba abin da ya kamata mu yi mata sama da addu'o'i. Shugabanninmu mu yi ta musu addu'a
waɗanda suke ɓata garin ma a cikin su Allah ya shirye mana da su waɗanda suke na garin Allah ya karfafe su amma mu sani cewa wallahi summa tallahi lokacin bacci ba namu bane a yanzu Najeriya tana cikin bala'in da Allah kadai ya sani makiyasin turka ko ta gaba ta baya kuma abin da zai mafi hadarin shine ya dan uwa a hada ka fada da dan uwanka na jini idan makiyi daga waje ya shigo zai fada da kai yana da sauki amma dan uwanka da shi zaka gudo ya rufe ka ya boye ka ko shi ya gudo ka rufe shi ka boye shi yau shi yake neman ka shi kake nema kai bala'i ya kai bala'i da haka mu sani wallahi summa tallahi muna cikin mummunan hadari da mummunan yanayi yan uwanmu wanda abin ya dama suke fitowa suke maganganu waɗansu mune musu uzuri damuwa ce musamman malaman mu na yankin Sakkwato wallahi muna hada sautin mu da naku muna jin damuwar abin da yake damun ku amma dan Allah ayi sara a duba bakin gatari al'umar mu har yanzu tana jin maganar malamai akwai wani bawan Allah da naga yayi dogon audio an turo min akan maulidin da shi wancan dan ta'addan yace yayi duk da yayi maganganu masu kyau amma a ƙarshe sai ya cika da wata maganar da in ba ai wasa ba sai ta rushe ta farko hakikanin gaskiya idan aka ce fada ya zama na addini kowa yana jin zai fito ne dan yayi shahada to magana fa ta lalace ƴan uwanmu na ɗariƙar Tijjaniya duk da muna da bambance-bambance da su amma kar ka taɓa tsammanin cewa wai faɗa tsakanin ƴan Izala da ƴan Tijjaniya faɗa ne tsakanin musulmi da arni har a ce wani zai yi shahada ba wannan bane faɗan fitina ne faɗa ne irin na jama'a sayyidina Ali da jami'an Muawiya ba magana wanda ya yi shahada wanda bai shahada ba faɗan fitina ne ka daina ma kawo magana cewa wani zai yi shahada faɗan fitina ne faɗan musiba ne mutum yana kalmar shahada ka kashe shi ka ce ka yi shahada ko ya kashe ka ka ce ya yi shahada wannan magana bata taso ba kwata-kwata babu ita babu ita to in kai fada da dan uwanka mai kalmar shahada wanda kuke sallah a masallaci daya kuke kallon alƙibla daya kace kai shahada to kuma in kai fada da arni shi kuma kace kai me shi ma shahadar haba ba zai yi ba daka babu wannan magana babu wannan tunani duk mutumin da yake fada irin waɗannan maganganu yana buƙatar a fahimtar da shi yana buƙatar a nusashe shi maganar cewa ƴan ta'adda su ci gaba da ta'addanci yafi su shiga wata kungiya daga cikin kungiyoyin addini wannan maganganu ne da muna ganin yana da kyau a sake bita su a sake muraji'a su maganganu ne wanda ko ana zaman lafiya aka faɗe su mai hankali gaban sa zai faɗi ballantana ana tsaka cikin wutar yaki irin yanzu da haka malaman mu kai hattara mu ɗaliban ilimi mai hattara da malaman mu masu shekaru da matsakaita da ƴan bana bakwai ni hattara lokacin fitina ne lokaci ne na mutum ya shiga gida ya kulla kansa in ka san za ka yi tafiya daidai da taki ɗaya ta ƙara wutar fitina to gwanda ka yi ta muna kira da gwamnatin tarayya a irin wannan lokaci babu abin da talaka yake bukata sama da sauƙin rayuwa mutane sun ɗauki ƙaddarar mutuwa kashe su ake ba a daina ba sun ɗauki ƙaddarar kama su a karɓi kuɗin fansa kullum a cikin wannan maganar muke wallahi na kan manta adadin kullum da mutane za su kira ni an kama ɗan uwansu ya kai kuɗin fansa an riƙe an sake ƙwace kuɗin kullum mun saba da wannan labarin kullum a cikin su ake maganar tun ta saba ta zama jiki to a irin wannan lokaci ya kamata talaka ya rinka samun abinci kuma da sauki amma bai kamata a ce duka a gida duka a dawa ba abin da yasa muke gayawa gwamnatin tarayya wannan aikin tsaro aiki ne na sirri mun bakku da shi da amanar Allah amma aikin siyan shinkafa ba wani sirri a cikin ta a fili take aikin siyan masara a fili yake kuma ƴan ta'addan nan da waɗanda suke rurrunta wutar a zo a yi ta'addancin siyan mutane suke da kuɗi kun fi mu sani a yau ɗin nan na ji labarai a BBC suna faɗa hasashe ya nuna kirs ya rage za a fara samun sababbin sojoji na aikin ta'addanci saboda talaka ya sha matsa a gari wani idan fa ya shiga aikin ta'addancin nan ba ya shiga bane da niyya ya shiga ne dan shi ma ya kwaci rayuwarsa kamar yadda abin da nake faɗa a hudu ba sati biyu da suka wuce tsadar rayuwa wasu za ta kai su ta'addanci
ya zauna a gida bai ci ba, yaransa suna yunwa, kawai an bugo masa waya bai san daga inda take ba, an ce je kawai je ka za ka karɓi buhun shinkafa da wake da garwan mai ka zo ka karɓi bindiga, kuma shi bai salla ba, bai san zikirin safiya ba, bai san tawakkali ba, kawai ya ci ya sani, ta yaya ba zai shiga aikin ta'addanci ba. Da yawan mutane a irin wannan lokaci za su shiga aikin ta'addanci. To da haka ya ku masu girma, gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi, ga abubuwan da za ku yi ku daƙile wa 'yan ta'adda samun magoya baya, shine sauƙaƙa rayuwa. Wannan kan za ku iya, wannan kan za ku iya. Allah ya faɗa matakin farko na tsaro shine mutane su ci a sauƙi, su sha a sauƙi. Da Allah zai gaya wa mutanen Makka ya ba su aminci, sai da ya fara cewa na ba ku abinci, saboda abinci shine farkon tsaro. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع سنن وآمنهم من خوف. داك الله يا سني منا الهيني دا ابن ديكي فاروا كسر متعيهوا كسر دئت الله يا زابا منا منا تيا دكا نمي جن دا تكيشي دا داموا تكيشي دا داموا نين اندام كسامكم الله يا سني باما قوين بايو منمي بلكي اكن ينين ديكي فاروا كسرنا متكد دهان ننسى. Mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwar ayi alkunutu, ko shakka babu lokaci yayi da ya kamata ayi alkunutu, amma abinda nake faɗa kullun nake nanatawa na daga cikin ladubba da manzo Allah ya koyar a alkunutu, kama sunan azzalimai a tsine musu. Wallahi gwamnatin tarayya in kuka yi kokari kuka faɗi kwaya daya cikin waɗannan mugayen, ya fafara ya gudu ya bar ƙasar, to na tabbatar muku da cewa 99 ragowar na bayan sa ko su tuba ko su gudu za mu zauna lafiya. Amma mutane suna daukan kuɗi makudai suna bayarwa ana kashe mu, kuma suna shigowa manyan tarurrukan mu, muna ce musu ranka ya dade dan ba mu sani ba. Kai wannan wauta ta kai inda ta kai. Akwai mutanen da bai kamata mu gansu a tarurrukan mu na daurin aure ko na suna ko na komai ba, ballantana saboda rashin kunya su fito su ce suna neman kujerun mu na mulki, kuna kashe mu kuna neman kujerun mu na mulki. To amma ba yadda zamu mu sani, mu ba jami'an tsaro bane ba, mu Allah bai dora mana wannan ba, ku da Allah ya dora wa ku yi wannan bajintar. Ubangiji yace da manzon sa sallallahu alaihi wasallam, wala takullil kha'inina khasima, wani musulmi ne fa yayi ba daidai ba, yazo annabi ya rufa masa asiri, kan yazo wajen annabi Jibril ya sauka daga sama, Allah ya ce ba ruwanka, kar ka goya mabannata baya, kar ka rufa musu asiri. To na asirin su, saboda wannan yana sa wani ya shiga taitayin sa, wannan yana sa mai nufin farawa ya jaye tsaya. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah kada ka cika wa makiyan mu burin su akan mu. Allah dukkanin abin da suke yi na rashin hana ido, na hana ido bacci, da kashe madudun dukiya dan su ga sun hargitsa mu sun wargatsa mu, Allah ka maida wannan abu ya koma kansu. Allah hada su da miyagun cututtukan da za su mantar da su kawo kansu. Allah dukkan wani babba a Najeriya, tun daga kan kujerar shugaban kasa har mafi kaskancin kujera a Najeriya ta mulki, Allah in ka san da hannunsa a cikin azabtar da bayinka da kunna mana wutar bala'i, Allah in yana da rabon shirya ka shiryar da shi, Allah in bai da rabon shirya, ya Ubangiji hada shi da bala'in bala'i, Allah hada shi da balbalin bala'i, Allah sa jirgi ya rikito da shi daga sama, Allah hada shi da cutar da ba a san irinta ba, Allah ka sanya shi ya zama mahaukacin da yake cin naman jikinsa, Allah duk abin da yake takama da shi ya Ubangiji naka ne, kwace kayanka. Allah hada shi da tashin hankali a ƴaƴansa, hada shi da tashin hankali a matansa, Allah hadiye dukiyarsa, hadiye shi da ambaliyar ruwa, Allah hadiye shi da gobara, Allah hadiye shi da cutar kansa, Allah hadiye shi da ciwon zuciya, Allah sanya masa cutar daskarewar jini, Allah sanya masa cutar tsiron kwakwalwa, Allah dukkan wata cuta da ta gagara Allah gama shi da ita, dan bayinka su zauna lafiya, dan bayinka su zauna lafiya. Yan uwana talakawa, mu ci gaba da addu'a, mu gyara ayyukan mu munana, mu ma muna da laifi, mu gyara ayyukan mu munana. Kullum abin da nake faɗa zan nanata,
dan adam ba zai taba zamowa baya laifi kamar malaika ba amma kullun ragewa ake yi kalla kake yi a cikin laifi 10 da nake wa Allah rage 1 rage 2 in kana yin haka za a wayi gari in ka zo mutuwa bai fi uku kake ba kai riba dan adam ba zai taba zamowa baya laifi ba amma dan adam ya zama yana tuba daga laifi shine abin da ake fata wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun tubu ila llahi taubatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi llahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir Allah madaukakin sarki ka bamu lafiya ka bamu zama lafiya Allah ka bamu lafiya ka bamu zama lafiya da haka ya yan uwa mu zamo jakadin alkhairi jakadin arziki duk inda muke jin wadansu daga cikin matasa yan uwan mu suna yunkurin wata zanga zanga ko wani hausini wannan ba magani bane a matsayin ka na talaka yanzu ka fara hausini yan uwanka talakawa yan sanda za a turo su bude ka da tiyagas rumfar kasuwarka da kake neman arziki za a je a kona kasuwar garinku ita za a kona su makiyan nan har yanzu suna bayan gari ba za ka iya zuwa garin su ba kuma ka kona naka rumbin ne su su ci riba domin wani arzikin ka da Allah ya aje maka wanda zaman lafiya da kwanciyar hankali zai kai ga watan wata rana ka gano ko baka mora ba ƴaƴanka da jikokinka su mora shi za su zo su kwace shi suke so kuma mun sani ba sau ɗaya ba sau biyu ba a Najeriya duka ciki da waje yayi mana yawa a yanzu muka tada tarzoma akwai sojojin bogi suna nan wanda su kansu jami'an tsaro sun san akwai irin su ƴan ta'addan nan kullun dinko musu kayan sojoji ake na bogi kayan ƴan sanda da bindigogi da mun fara hatsaniya a Kano ba dai mun ce tarzoma za a zanga zanga zamu ba za a sako su za su zo su yi mana raga raga to kaga mu muka ba su damar su yi mana haka amma mutum ko hauka yake ko kwaya yake sha Allah ya mana hankali da kwarjini in muna zaune lafiya bai isa ya shigo rana tsaka kasuwannin mu ya bude mana wuta ba to amma da mun hargitse ijunan mu muna kone kone muna jefa jefa muna zage zage to mun bawo makiyi dama dan haka mu kiyaye kar mu taka sawun barawo mukiyayi kar mu taka sawun barawo mukiyayi kar mu taka sawun barawo wallahi fitinar mu ba karamar fitina bace musibar mu ba karamar musiba bace ba Allah madaukakin sarki kai mana magani a ƙarshe akwai neman addu'o'i akwai limamin wannan masallaci wanda aka ce bashi da lafiya muna fata da roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya akwai wani bawan Allah wanda aka ce matarsa ta rasu ciwon kansa Allah madaukakin sarki ya mata rahama Allah madaukakin sarki ya sa ta yi mutuwar shahada shi kuma mijinta Allah madaukakin sarki ya bashi hakuri in ta bar zuriya Allah ya albarkace su akwai wani dan uwa wanda aka ce Malam Abubakar za a yi masa aiki to muna fatan Allah ya sa a yi asa'a marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya mu da muke da lafiyar Allah ka alkinta mana ita Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم